Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani ni ne Aliyu Lukman Ankabut, wanda aka fi sani da Ankabut ta Kazarbaita a kafafen sada zumunta, kuma ni ne shugaban gidauniyar Ankabut Foundation, wanda ayyukanmu da kuka sani shine nema wa marasa lafiya tallafi daga wurin bayan Allah masu niyyar taimakawa. To, kamar yadda kwanaki na yi posting ɗin wani bidiyo cewa muna neman taimakon kayan auren wata baiwar Allah. To cikin iko Allah dai mun samu wani bawan Allah da ba dan siyasa bane kuma ba ma'aikacin gwamnati bane, ko da zamu ce dan albarka ne. Ya ba mu gudumawansa, ya ba mu gado, ya ba mu wardrobe, ya ba mu kujeru kusan kala 4. To muna so mu yi amfani da wannan daman ne mu gode masa, mu kuma yaba da wannan aikin alkhairi da yi, wanda ba lalle bane mu faɗi sunan shi saboda dama an kai irin wannan aikin bai halitta tunda mutum